abdallah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Ko da Allahu makagi wanda yayi gari sannan yayi jeji ubangijin dukkan sammai har da buya kaka saki Allah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Ku durkusa gun abban mu kaji baba mai share kukanmu abin zuwaira har mai mu malamar talafin wanzan Allah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Da san ka Allah zai duba ran da babu kowa sai kai abba ranar da ke safar gaba kai kace tana nan manzon Allah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Da shi akai yau babarka har da mai gidan wato babanka sanan Allah ke radinka ya wuce saninka manzon Allah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Ina masoya na nazifi duk ku tashi mi tafi da karfi da shi ya dace mu tafi shi ya zo da shirya hanyar Allah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Mu gaida sauran malamai malam Adamu titan sha'irai malam Yusuf bashi da sarrai malam Abdu dubbin sawa illa. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Ni ne na tsara na rubuta baitukan ma'aiki sarkin safta ya ɗahani ne na biyata na makalkale a yaban abdallah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Ya rabbana ninka salati har da ma aminci ya alfadi gada abba gumfati shi muke wa kauna manzon Allah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Dole ne in gaida ka an buga da kai sannan an barka mula sharif kai burinka duk mukama manzo dan Abdullah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Dan uwa zo ka fahimta wadda yan nasiha ce zan yi ta ga masu kushe dan gata din su gane waye manzon Allah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Koda a sallah in ba shi kayi gwari dan sallar ta ɓaci a dukkan aiki in ba shi babu karbuwa gun sarki Allah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Wallahi mu ba ma shayi dan yaban sadila sai mun yi yaban wani san ba ma yi shi muke yabawa manzon Allah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Da sayyadi Hamza a baitin sayyadi Haruna a cikin baitin da sayyadi Nura a baitin sayyadi Abba mun sanyo jumla. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata na adallah. Ya da kai ne mai wanke zuciya ta zamto a cikin haske ni na rike sanka da gaske Isa Ali mai begen Abdullah. Madarasatul ta'alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Sara shugaban ma'aikata
sahabbai duk mun saka dan ba su da sarrai. Abubakar ba shi da san kai har Aliyu Umar Usman jimla. madarasa ta alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Zara shugaban ma'aikata na adalla. Mazan mu bawan Allah ne ba ka bar zama zan so gaggane idan kana ba shakka ne shi Allah ya zaba manzon Allah. madarasa ta alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Zara shugaban ma'aikata na adalla. Idan ana zancen garbi kai da jin sama ka san ba haufi shi ne Allah ya bai garbi mai dubin mayaka dan Abdullah. madarasa ta alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Zara shugaban ma'aikata na adalla. Ilas mu gaida ki badulu ya ta annabi sannin ki badulu makin ya zama budulu Fatima diyar manzo Abdullah. madarasa ta alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Zara shugaban ma'aikata na adalla. Musa asasul yan rantan har nurul huda su marantan miji jami'u yan rantan addabal da aulad mun sa jimla. madarasa ta alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Zara shugaban ma'aikata na adalla. Masu yabo gumbin zali da adali sirgi gun Ali Bilal Ali ne mai begen da dan abina manzan Allah. madarasa ta alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Zara shugaban ma'aikata na adalla. Da shehu na har da waliyai dukkan mun saka masu farantar rai da jani shak bashi da sarrai har da barhama mun saba illa. madarasa ta alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Zara shugaban ma'aikata na adalla. Narkace tsantsar kauna makiyin kashi zai zamto sauna kuma yake saye barna tun da ya gujewa manzan Allah. madarasa ta alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Zara shugaban ma'aikata na adalla. Da shi Allah yayyo sammai har da masu kasa yayyo tsar shi yayi wata har taurare dukkan da ma'aiki manzan Allah. madarasa ta alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Zara shugaban ma'aikata na adalla. A gaskiya in ka rasa shi za ka yi na dama don ka ƙi shi kashe ka zamto a jahannama kaga kai asara bawan Allah. Ƙara gaishe ka masoyi kai kake ta saita mana duk layi wallahi kyashi ba ka yi malam murtala mai manzan Allah. madarasa ta alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Zara shugaban ma'aikata na adalla. Balozu tilas na saka ta nuri Islam domin sanyo ta da ku tilas za mu rufe ta musu ba sunan manzan Allah. madarasa ta alimu yau muke maulidin manzon Allah al-Mustafa baban Zara shugaban ma'aikata na adalla. Wallahi mu san ka muke yi kai ake kira gatan duk bayi Yusuf Abba san ka nake yi kai nake wa bege manzan Allah. madarasa